Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu duba ga yadda ake dakewar zuciya a fuskanci mafi girman hatsari, amma a ji kamar akan daidai ake. A lokacin da muka duba filin Karbala, za mu ga kan cewa an buga yaƙi ne, ko kuma ce an kwama ne tsakanin wani adadi ɗan kaɗan da kuma wani adadi mai girma. A ɓangaren Imam Hussein, mun ga kan cewa mutanen da suke fito yaƙin ba su wuce mutum 72 ba. A ɗayan ɓangaren kuma mutanen da suka fito wannan yaƙin sun fi 30,000. To amma me yasa mutanen da suke da ƙarancin yawa haka ba su girgizu ba, sa'annan kuma ba su samu rauni a cikin zukatansu ba? Al'amarin zai koma ga batu ne na gaskiya. Sun ga haƙiƙa, sun ga zahiri, sun ga wani al'amari da wanda ba shi da wani na biyu. Sun ga al'amarin da bai zai yiwu a haɗa shi da wani al'amari ba. Sun ga kan cewa rasa wannan to tamkar rasa komai da komai a rayuwa. Ba wani abu da yake daidai da wannan. Sun yi fuskantar mutane 30,000 saboda sun suke da gaskiya, kuma zuciyarsu bata girgiza ba, sai ma sun ɗaga kansa sama suna mai alfahari da abin da suka aikata. Dama Imam Ali yana cewa kada mutum ya sauka akan hanyar gaskiya, saboda wato masu bin gaskiyan 'yan kaɗan ne. Ka zamanto kana bin gaskiya ne ko da ko kai kaɗai ne a kanta. Da adadin mutane ba a iya gane ina ne aka nufi gaskiya. Ana gane gaskiya ne saboda ita gaskiya ne, sa'annan ka nemi ma'abotanta. To me wannan yake so ya nuna mana kan cewa, wannan al'amari yana so ya nuna mana kan cewa a rayuwar mu ta kullum yau da gobe mukan iya ɗaukar matsayi da zai kasance na gaskiya ne, ko da ko ba mu samu magoya baya ba. Duk ran da ka ji kuma kana kan gaskiya, kuma ka ga kan cewa a bayan ka ba kowa, ko kuma adadin ku 'yan kaɗan, kada ka ji sarewar zuciya, kuma sa'annan kuma kada ka samu rauni. Ka tsaya akan wannan gaskiyan, saboda ita wannan gaskiyar ita ce daidai, ba ƙarya da mutane suka bi ba. Yanzu misali, idan aka dubi al'amarin da ya shafi Falastinu, mutane da dama sun rasa damammakin su saboda kawai sun goyi bayan Falastinu. Amma da ke gaskiya ne, za ka samu ba su taɓa yin nadaman aikata hakan ba. Ko kwanan nan ma, kafin a fara wannan ƙwallon ƙafa ta duniya, an saki ɗan wasan Barcelona Lamine Yamal ya ɗaga tutan Falastinu, a inda aka dinga sukarsa da dai sauransu, amma duk da haka bai damu ba. Haka nan ma ƙasarsa wato Sifaniya, ita ma ta zama ƙasa ta tilo a turai da take magana da murya ɗaya da kuma aiki aikace na nuna kan cewa tana tare da Falastinu da kuma waɗanda suke raunana, sa'annan ba ta tare da waɗanda suke zaluntar Falastinu. To wannan al'amari ya zama to gaskiya ne, duk da dai saboda wannan ana so a mai saniyar ware, amma ba ta iya barin wannan ɗin ba, saboda shi ne daidai, kuma ba taɓa jin kan cewa ta zalunci wani ko kuma ta yi wani laifi ba. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.